Na zauna daidai mai siffa da siffofi, bawa kowa nasa mai kofa da kofofi. Shiru kake kafu tafsiri, sanyi maganin zafi. Zauna daidai manzan Allah mai yare na larabci. Ya Mahamudi yake, ya Mahamudi yake. Ya Rasulu barka da warhaka, na haje ka huta dan Allah. Sannu masoyin mu ba kamar ka kau a wajen Allah. Ɗaha muna san ka ƙara babu dan girman Allah. Ya Rasulu mun san ka karɓa muna godiya manzan Allah. Ya Mahamudi yake, Rikice yake yi mar inuwa ko ina ya motsa zai bi shi. Bishiyoyi sun zo mar da jijiyarsu ɗaha su gaishe shi. Kwalkwinkin ka a baya ya shi ya kuma begen shi. Barewa ta yi murna da 'ya'yanta don alfarmar shi. Zaki ya yi hidima da kamun gaba da sahabin shi. An mutu ya yi kira an kamai da ran don girman shi. In Mustapha ya biyo hanya can a nesa za ka ji kamshin shi. Rijiya baya sa guga sai dai ruwan ya taho kunshi. An ba shi riga ta yi yawa da sawa ta koma daidai shi. A gidansa ba a sa fitila wasu babu domin hasken shi. Rana wata taurari duk sun samu ne daga hasken shi. Ya Rasulu ka take matsayai komai tabaraka ya baka. Kai ne ka zo ba a gane ba ka zauna ka zarce kwatancen ka. Kai ne ake nema kaka girman ka ya hana gano ka. Kai ne gaba ɗaya kai ne du waye ya san ka ya kawo ka. Du an biya an turo su don kawai su ambaci sunanka. Sarkin sinanan yana zuwa in ya zo a bar sa a zo gunka. Kai ake tabawa Mahamudu Allah yana rarrashin ka. Dan kai kiyama za ta tsaya dan kawai a ware masoyin. Salatin ka ya saka siffofi na Ubangiji dan girman ka. Makamar ka ya manzan Allah ina san ka na kuma gaishe ka. Kai ne kawai kai ne kai ne da kai isa na hannunka. yi fice ya yi nisa ya yi sabon gatan makarsa ba. Dukkanin mai mukami walla ba za ya kai da ba. Kuna agadin sarki tabara mai kowa.